Janaral de Kwadar Mai Salihu Modi daga shekarar 2020 zuwa shekarar 2023 yana shugaba na rundunar sojojin wannan kasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Duk sati abin da ake bashi miliyan 35 a matsayin fandegiyar. Kenan in aka ɗoka ga wata yana ɗoka miliyan 140. To shi yanzu wanga da suka nada a matsayin shugaba na rundunar sojoji General Musa Salau Barmu sai da aka rubaya abin har gida 4 dan dai a tula ma soji kuɗi a kama bakunan su ko an kashe omderan ba su faɗi sai a yi ɓadda idan 'yan kallo a yi shiru su yi abin da ake ce ma duk wanda ya ci ladan kuturu dole yake mai aski. Duk sati abin da ake ba General Musa Salau Barmu a matsayin fandegiyar miliyan 140 duk sati kenan ga wata miliyan 568 na sefa a matsayin fandegiyar. Kuɗaɗe ne da ake badawa domin a faranta ma sojoji rai in sun yi wani abin mamaki. Kai dai gashi nan abin gada ake ce ma tuwon girma mai shinama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Jidi, Yawmul Khamis, Jidi ta yi daidai da 1 ga wata na 8 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Wanda yau ina so in yi nasiha ga shi maras dalili da dukkan al'umman musulmi waɗanda suke ji yaren Hausa. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ji tsoron Allah ya tuba daga ƙazafe-ƙazafe da lalakun magunguna da yake yi ga magabata musamman ma shugabanninmu yana cin mutuncinsu. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. La yuhibbu Allahu jahara bisu'i min alqawl. Allah baya buƙatar bayyanar da mummuna daga zanci. Ka duba yanda ka ci mutunci wa'anga bayan Allah. Ko da cikin garin Nijar kake da cikin Yamai kake, baka isa ka faɗi wanga magunguna ba balle kai da babu ka a cikin Nijar kana Abidjan. Ka zo kana ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya ga bayan Allah kana tozarta su, haba maras dalili, sa'annan kuma kana tunanin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ka. Ka duba haka gani wa'annan bayan Allah majalisar ceton ƙasa CNSP saboda ƙarhi imaninsu da yarda da Allah da ruha mu musulmi asiri, wallahi ni ina da yaƙinin inda kuna kuka samu dama akan mutane na bayyana barnar da suka yi a cikin ƙasar Nijar ta dukiyar ƙasa, wallahi har alalo sai ku yi ma mutane bisa titi. Amma bayan Allah nan abinda suke ce ma kwaldef kawai a kwaci kuɗi a sake ka, a ruha ma asiri ba sai kowa ya sani ba, saboda mi, saboda duk wanda ya ruha ma wani asiri Allah zai ruha masa asiri. Ga hujjoji ga kuma kare da ka ci kuɗi an kwato kuma a kyale ka tahi. Saboda girma Allah in ba imani mi ke wannan, amma yanzu kai ga ka kaza kana cin mutuncinsu, kana tozarta su kuma bisa ga ƙarya. Saboda mi, saboda ka gyara ma wasu mutane rayuka su ji daɗi, su ce ai abin da kai yayi kyawu. Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ko da yake kai babu karga cikin masu imani domin baka sallah. Shi ku al'ahadul ladzi bainana wa bainahum as-salati, abinda ya bambanta mu da wanda ake ce ma kafirai shine sallah. Faman taraka faqad kafara, da ka bar sallah ka kafirta, to kai baka sallah. Ni ina da wannan yaqini Allah ya tambaye ni gobe alkiyama baka sallah, domin ka zamna nan karshe na kufantawa a cikin garin tawa baka sallah. Nan kusa gare ni makoci na ka zamna, ko ba haka nan na ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Shi ko imani ba zai samuwa ba sai an tsaye da sallah. In aka tsaye da sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah ita ke hana alfasha, ita ke hana lalakun magunguna, duk wani abu wanda bai da kyawu sallah ita ce ke hana shi. Da kaga ba a sallah to komai ya iya aikata shi, za ku ganin maras dalili komai ya iya yi saboda ba shi sallah.
ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism, domin shashan zato zunubi na babu zato. Kuma wala tajassasu, kakkai rahoto, kakkai kididdiga, kakkai binciken mutane kace dole sai na bi wasu hanyoyi dai in sani. Allah ya hana, wala tajassasu, kakkai rahoto, kakkai binciken mutane. In ce sai na yi kididdiga ka in gano ta ina ka samun kuɗi, ta ina ka kashe su da salo, wasa ka wannan aiki. Kuma wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashin ku ya rika cin naman sashi. Su ba su san ko kana yi ba wallahi. Su ba su san ko kana yi ba, mu muka san kana yi, mu da ke hawa social media muna ganin abubuwan da kake fada. Amma wallahi ba su da lokacin ka. Su wa'annan jagorori masu albarka sai na SP ba su da lokacin ka. Ko uwayen gidanka ba su da lokacin su balle kai. Abin da ke gaba gare su ƙasa. Ya za a yi ƙasar Nijar ta ci gaba, ya za a yi talakawa su ji daɗi, wannan shine a gaba gare su. Mu muna da wannan yaƙini. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina yu'zuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina. Haƙiƙa waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata bighairi maktasabu, ba tare da sun yi abin nan da kaka cewa ba, ka zaka ka faɗi saboda ka faranta ma waɗanda ka sa ka rayuwa ka ji daɗi da kai da su. To faqad ihtamalu buhtana wa isman mubina, kun doki kiran ƙarya da zunubi mai girma. Da haka wallahi maras dalili da kai da waɗanda ke sa ka wannan mummunan aiki, ku ji tsoron Allah, ku tuba tun gabanin mutuwa bata sallama muku ba. Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna as-sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqfu ma laysa, kada kai tsaye akan abin da baka da ilimi aka shi. Duk mutanen Niger suna da yakinin kai kana Cote d'Ivoire. Ina kake da labarin abin da ake yi a cikin Niger? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, saboda inna as-sam'a ji wal basar da gani wal fu'ada da zukata kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkanin su Allah sai ya tambaya akan su a gobe alkiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ƴan uwa musulmi, Allah ya ce a shaida muku cewa ba wani furci da zaka na magana face akwai mala'iku masu rubuta wannan magana taka, kuma wallahi sai an ba da shaida ta a gobe alkiyama. Dan haka in zaka faɗin magana ka faɗi alkhairi, ba dukkan abin da ka jiya na ba zaka zo ka yada. Ku raba kanku da saurare da yaɗe ka tabbatar da gaskiya ce ka jiya, ko ga dalili ga hujja, ka kawo dalili ka kawo hujja. Duk bidiyon da zamu yi sai mu kawo dalili mu ce ga abin da an ka ci, to ka kawo dalili. In ko babu wannan dalili to ka kama bakin ka kai shi. Saboda wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'aluna, tabbata haƙiƙan tare da ku akwai waɗanda aka sa dan su kiyaye ku, sune mala'iku waɗanda ke tsaron ku, kiraman katibin masu daraja, marubuta. Ya'lamuna ma taf'aluna, duk abin da kuke aikatawa sun sani kuma za su rubuta ma Allah. Kuma wallahi za a baka littafin ka a gobe alkiyama. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alayha wa la taziru waziratan wuzra ukhra. Za a fitar maka da littafin ka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Yau ka isa ka zama makanka alkalin kanka da kanka. Sai Allah ya ce ku saurara, man hitada, duk wanda ya nemi shiriya ya shiriya dan Allah fa inna ma yahtadi li nafsihi, to ya shiriya ne dan kansa. Da haka marasa dalili in zaka shiriya ka gyara halinka, ka shiriya ne dan kanka. Wa man dalla, duk wanda ya bace ya ki gyarawa inna ma yadullu alaiha, to bacewar tana na akan ka. Da haka ba za ka cuci kowa da kowa. Mu abinda annan muna muka nasiha, saboda dan Niger kake kuma ka ce kai musulmi kake, ko da yake ba sallah kake ba amma ka ce musulmi kake, saboda haka dole mu yi maka nasiha. Allah ya sa mu gane. Allah yake ta innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul harik. Tabbata hakika wa'anda ke fitinan masu imani maza, masu fitinan masu imani mata, thumma lam yatubu sa'annan basu tuba ba, falahum azabu jahannama. Wallahi kana fitinan jagurorin nan, kana cin amanar su, kana cin mutuncin su, kana aibanta su, kana tozarta su kuma bisa ga ƙarya. Saboda mi? Saboda gyara rayukan wasu mutane da suke aika maka wani ɗanka so kana sawa a cikin aljihunka. To innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati, masu fitinan mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sa'annan ba su yi imani suka tuba ba, a shaida musu falahum azabu jahannama, suna da azaba ta wutar jahannama, wa lahum azabul hariq, kuma suna da azaba ta wuta ta gobara, inji Allah madaukakin sarki.
sai Allah madaukakin sarki annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ainihin wato Abu Hurairah ya rawaito ta annabi sallallahu alaihi wasallam kala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yayi imani da Allah, imani na gaskiya, ya yarda da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam, to falyaqul khairan, ya faɗi magana ta alkhairi aw liyasmut, ko yayi shirun sa. Manzo sallallahu alaihi cewa mayyadmun lima baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna. Duk wanda ya lamunce mini abin da ke tsakanin makogoransa shine bakinsa, da abin da ke tsakanin cinanuwansa shine farjinsa, bai zina, bai aibanta mutane, bai kiran ƙarya ga mutane, annabi ya ce to a faɗa mishi admanu lahu aljanna, wallahi ni ko na lamunce mai zai yi mai tsaye gaba ga Allah sai ya shiga aljanna. Qultu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya annabi Allah, man najatu, menene ake ce ma tsira? Kala sai annabi ce amsik alayka lisanaka, kame halshenka, wal yasaka baituka, gidanka ya yalwace ka, wabki ala khati'atika, ka kuka akan zunubanka. Yanzu kai maras dalili, kai da mu mun shaida, har masu biyakka bashi sun zaka sun shaida mana suna biyakka bashi. Ka ci amanonin mutane, ka ci dukiyoyin mutane, ka ci kuɗin hayan mutane, ka ci shinkahin nan mutane, ka ci kuɗin masallacin nan mutane, ba kalar zalunci wanda baka yi bana a cikin garin Tawa. Mu muna da labari, mun sani. Kai ba a hito aka ci mutuncinka ba, yanzu sai kai ga kiran ƙarya ga bayan Allah, jagurori, kana tozartar da su don farantar da rayukan wasu mutane. Wace irin rayuwa ta wannan? Wai ba za ka gyara ɗabi'unka ba? Ba za ka tuna haɗuwarka da Allah ba? Ba za ka tuna ina alkiyama ba? Ba ka san da cewa za ka mutu ba? Ba ka san da cewa duk abin da kake samu a rayuwar duniya za ka bar shi ba? Ba ka da wannan yaƙini? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yarmizu rajulan bil fusuq wa la yarmizu bil kufur illa irtaddat alaihi in lam yakun sahibahu kadhalika. Ba za ka taba jiho dan uwarka da fasikanci ko kafirci face in ba haka nan na ba sai ya dawo akan ka, saboda kawai yan ga bayo Allah da kake ci an ba su yan ga miliyuka, mu mun san da kana jiho suna da ƙarya, kuma magana za ta dawo gare ka domin kai ne muka shaida nan cikin garin Tawa ka ci amanonin mutane, kun ci kuɗin masallacin ne, kun ci kuɗin shinkafa, kun ci kuɗin hayar gida, kun ci kuɗin ainihin shagunan mutane, duka ka tsere ka bar garin Tawa. Kenan kaga magana annabi gaskiya shiga ta dawo gare ka, dan mu muna da shaida aka haka, amma su wa'anga da kaka faɗi mu mun san ƙarya ce kake, baka da wata shaida. In ku kana da shaida ka kawo ta ka karanta ta a gane ta. Allah ya sa mu gane. Saboda haka muna maka nasiha ka ji tsoron Allah. Kuma in gyara kaka bukata ka komo cikin Nijar ka zamna kai gyara, ai gyara tare da kai. Shi yasa ni ji wa'annan mutane wai daga ca masu masu mayan garan bubun nan da ba su da amfani, ni ji yaran su na cewa to ai in namiji kake ka komo ka zamna cikin garin Nijar, cikin ƙasar Nijar da su masu mayan rigunan nan suke zauna cikin Nijar, sai a zauna a gani da kai da su. Amma kana ce wani waje kana haushi laɗe a cikin ɗaki, kuma babu kuma ya ƙarya, ba jin tsoron Allah, ba tuna haɗuwa da Allah, ba tuna ina alƙiyama, ba tuna ranar mutuwa. Wai ba za ka yi makanka nasiha ba? Haɓa marasa dalili. Duk me kaka irin wannan kurakurai? Mutanen wani Nijar sun san kowa a kai, kuma sun san ko su wane ne jagurorin nan yanzu. Babu wani abu wanda za ka hito ka hodi wanda mutanen Nijar za su raida da shi. Kana ɓata lokacin kana zunubi ga banza. Saboda muna maka fata shiriya, in kana shiriwa Allah ya shiryar da kai. In ko da ilimin Allah zuciyar Fir'auna ce ke gare ka, zuciyar Qaruna ce ke gare ka, zuciyar Hamana ce ke gare ka, ba za ka taɓa shiriwa ba. To mun gama ka da Allah, Allah ya maka abin da ya dace da rayuwarka. Bi rahmatihi ya arhamur rahimin ya hayy ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan siyasa namu na Nijar waɗanda suka goyi bayan wannan karan aiki, wallahi kun ji kumya. Kuma ban san kalmar da za ku hitawa gobe ku gaya ma magoya bayan ku ba game da abin da ya shahi ceto da tafarkin demokaradiyya. Yau sai gashi an gama kai da wasu daga cikin ku da rana kiri-kiri an zalunci Nijar, an nakasa ta, ana kashe ɗiyanmu da ƙannanmu da jikokinmu, amma an rasa mutum guda daga cikin ku wanda za a hitarwa ya ce mana asha. Babu wanda iya sadaukar da rayuwar shi don ya ceto Nijar. Allah ya waddan mayan garin bubu irin na banza da waki. Da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok,
ina baku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau mardi ce, mardi 30 daidai ga wata na 7 miladiya 2024. Marasa dalili, na'am, bai da mi marasa dalili kaka zan maimaita irin wanga kuskure. To jama'a kun dai ku ji abin da marasa dalili ya ce Allah shi wadda mayan garan bubu irin na 'yan siyasa. Wai Allah shi wadda mayan garan bubu wai. Wa kai suna kasa Allah shi waddan su. Aba, marasa dalili namu, ɗan miga ka irin wanga kuskure. Ya ce wai babu wanda zai gilma rayuwar shi. Da su yin sun gaza ɗaukan mazantaka mutune na. Kai ka taho da ci abuja ka to ka zamna cikin Nijar. Muna sama maka wuri ka zamna sai ka zan ƙalubalantar mutane. Tunda su sun gaza gilma rayuwar su, kai ki gilma rayuwar ka mana. A sa abin cikin tarihi. A ce marasa dalili ya ba da rayuwa ta yi don ceton al'umma ƙasar Nijar. Ka shiga cikin tarihi mana. Kai haƙuri ko da ɗaya rana na kaɗan taho zuwa Nijar. Amma kana can zaman ne ka cikin Abidjan, kana sheƙe ayanka. Su kuma nan gaba Allah sai kana so ka kaɗa su cikin mari. Wani na cikin 'yan siyasar ga adda zarrar da za shi tuwa shi magana. Wane ne? Wa abbai da gyalgyal ga jiki ne? Ha? Ko baka san da haka nan ba? Yanzu cikin 'yan siyasan nan na Nijar wane ne abbai da gyalgyal? Wane ne talaka abba su gane shi ba? Kai ko shi ko wancan ko wance ne? To Allah mun gode maka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim al-akhillau ba'duhum yawma idhil li ba'din aduwwan illa al-muttaqin. Duk soyayyar da kaga ba dan Allah aka yinta ba, dan wata manuwana aka yinta, to a watan rana za su kasance maƙiya sai masu yi dan Allah, masu jin tsoron Allah. Shi yasa kaga tsakaninku 'yan siyasa tarayya ma tsakaninku kuna ta ɗebe ma junanku albarka. Wa'yanga su cine ma wa'yanga albarka, wa'yanga su tsine ma wa'yanga albarka. Saboda mi? Saboda ba a haɗu ne ba dan Allah. Ba a haɗu na soyayya ta tsakani da Allah, a haɗu na soyayya ta cin amana ƙasa, soyayya ce ta cin dukiyar talakawa, soyayya ce ta cin amanar talakawa. Saboda haka ba a taɓa wayewa lafiya wallahi. Ba a taɓa wayewa lafiya. Shi yasa yanzu su kansu 'yan siyasar tarayya wa'yance ne, in an ce yau ga 'yan siyasar tarayya na su marasa dalili. Da za a ba su hili to ta kubbara za a ɗaukowa zuwa yaƙi. Saboda duka Allah ya riga ya sayi tsinuwa da la'anta a tsakaninku. Domin dukkaninku ba dan Allah na kun waye gari kuna yi ba. Kun taru na kun haɗa kai wuri ɗai domin cin amana talaka, domin cin amana al'umma, domin cin amana ƙasar Nijar. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa salasun man kunna fihi wajada bihinna alawatul iman. Mutane kashi 3 na mutane, duk wanda ya kasance daga cikinsu zai ɗanɗani zaƙi imani. Na farko ayyakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya kasance Allah da annabi Allah suka hiso daga kowane mutum a duniya. Kaga ku ba ku son Allah da annabi, saboda Allah ya tabbatar da hukunci ne, ya bada mulki ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, kun ƙi yin biyayya. Ba ku yin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu suke cewa duk wanda Allah ya ba jagoranci a sam'u wa ta'a, aji ayi biyayya, kuma wanda ya kaurace daga jagoranci mata mai tatar jahiliya. Duk kun rede da wannan, ku yi biyayya ga 'yan siyasa ku akan ku yi biyayya ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillahi. Kuma ka so mutun ba dan komi kake son sa ba, illa dai yana son Allah kawai. Ka so mutun dan Allah, ba dai yana dan siyasar ka ba dai yayi maka wani abu ba dai yayi maka wani matsayi ba, kai kana son shi ne dan Allah. Ko da wani abu ya ke baya a haka, ka samu wani unhwani, ba dan unhwanin nan na kaka son shi ba, kai kana son shi ne dan Allah. To ku soyayya ta ku ta 'yan siyasa ba soyayya ce ta dan Allah, soyayya ce ta bidan wani abu, soyayya ce ta bidan matsayi,
soyayya ce ta biɗan kwangila, soyayya ce ta biɗan marshe. Yasa Allah ke tsine muku albarka tun daga nan duniya talakawa su gane manuhanku. To Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Maras dalili, shawarar da nika baka. Wayanga bayo Allah da kake zargi, babu wani wanda adda zarra da zai fitowa ya tinkari wannan jagoranci mai albarka. Saboda wannan jagoranci ana tafiyar da shi ne bisa ga adalci, lillahi billahi. Su ku su riga su yi nasu jagoranci bisa ga zalunci. Kuma ga abin nan rubuce ga takardu nan, ga dose aje. In ba ma majalisar ceton ƙasa ba sai NSP da Allah ya saya musu rahama da tausayi a cikin zuciyoyinsu, yau dukkaninku ba da gaba ɗaya an killace ku ba. Wa bai da dose cikin ku. Na zalunta ƙasar Nijar, na ce amana ƙasar Nijar, na kwangila ta ƙarya, na marshe na ƙarya. Saboda haka da yake wannan gwamnati mai albarka, gwamnati ce mai tausayi, gwamnati ce mai jinƙai. Har kuɗi da kwaldaf ga kwatowa daga gare ku ta kire da a haɗi ko suwa na, saboda talaka da su ƙara ran muku, talaka sun ran muku. Amma gwamnati ta hana a haɗi ko suwa na aka kwato kuɗi ɗaya gare su. Wallahi duka wannan yana daga cikin rahama da tausayi na wannan gwamnati mai albarka ta majalisar ceton ƙasa CNSP. Ta ruha muku asiri. A amshi ke dai abin talakawa a aji. Ita yawon tituna ba shi kenan ba. To Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Allah ka ɗaga darajarsa, Allah ka kiyaye sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka ƙara lulluɓewa ƙasar Nijar da arzikinka. Wa'annan ruwa da suke zakkuwa masu albarka, Allah ka ƙara lullube ƙasar Nijar da su, da tausayinka da jinƙanka da rahamarka, Allah ka zumbugo su a cikin ƙasar Nijar. Wannan abinci da muke gani, Allah ka kawo mana sauki, Allah ka ci gaba da sauƙaƙe mana farashin wannan abubuwa na ci wanda ake amfani da su a ƙasar mu ta Nijar, dukkan ƙasashe na musulmi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.